rufe kawo shi da sayo na yi mana karin haske. To yau dai ita ce rana ta cika tasu ta 14 wanda ya kamata a ce sun kawo shaidu 230 amma shaidu kawai 34 suka kawo. Wannan ya nuna cewar duk korafe-korafen da suka yi wanda suke cikin shi ta karar tasu duk ba haka suke ba. Su kansu 34 da suka kawo kun ji dai yanda aka yi da su a gaban kotu gabaki ɗayansu duk shaidar su an tarwatsa. Saboda haka wannan ya nuna abin da muke ta faɗa cewar wancan zaɓe da aka yi shi zaɓe ne wanda aka yi shi a doron ƙa'ida doron gaskiya ko mutanen Kano sun fito sun jefa kuri'a kamar yadda ya kamata. A shirye muke da mu shiga kariyarmu ko da abu ba aka ce mu zo mu fara kariyarmu a shirye muke mu zo mu kariyarmu saboda wannan ƙara dai kawai dai ka san an ce kowane ɗan Najeriya yana da damar zo kotu idan yana da wani korafi to abin da yake faruwa ke dole ne a ba su wannan damar amma wannan ana gama wannan kawai karar ba tsayawa za ta yi wannan kara mace ne za a yi. Baka ganin sun gamsu da shirin da suka kawo shi sun suka dakata? To ai ko ba su gamsu ba dole su dakata yau. Kana gani jiya ya kamata a ce sun kawo shaidu amma suka ce a daga zuwa yau. To a yau din ko da suna da shaidu 1000 dole dai a yau din nan dai yau ce rana ta ƙarshe to ba magana gamsuwa lokaci ne ya kore musu kuma bayan da za su. Tribuna ta yi gargaɗi ga ku waɗanda ake ƙara cewa ba za ta lamunci ɗage-ɗage ba muddin ko kammala gabatar da shaidu hakan wannan umarni. Wato abin da take nufi shine ka san yanzu wanda ake ƙara na farko wato INEC su za su fara su kuma suna da kwana 10 to abin da take nufi shine bayan kwana 10 su ba za ta daga ku ce kwana 2 ko kwana 3 kafin mu da ake kara na biyu mu zo mu fara ba nufinta shine in yau kwana 10 su ta shiga to gobe juma'a mu ci gaba da shi kuma ni maganar da na faɗa ɗazu a yanzu ma zan maimaita ta wallahi in a gobe aka ce mu kawo shaidun mu a shirye saboda haka ba wani maganar daga mu kanmu mun kagara a yi wannan a gama wannan kesin saboda kotu ta yi hukuncin da ya dace na koran wannan kesin kowa ya ci gaba da haka.